yau na sanya Allah sarki ubangiji na mai yau da gobe mai bayarwa ubangiji na waka da zan yi karar shikewa ubangiji na ka zama madogara na har in yi baituka na sai idi ya zama ango sai ya ce amarya yaro dubin salati a gare shi shugaba na waka na yau ta auren da aka yi na so da kauna to sai idi kan rike sirayya saboda kauna aure kuka yi na soyayya mai na ta ya kumurna sai idi ya zama ango sai ya ce amarya Allah shi ne ya baka sirayya muna yabawa ka rike ta so da kauna sai ido muna yabawa matar ka ce ta sunna ka rike muna yabawa mu ma muna ta yaga da murna da so da kauna sai idi ya zama ango sai ya ce amarya ga shawara a yanzu zan baki a amarya da da bibiye yake yau mutum kiya amarya inda kika yi hakan zaki ci riba ya amarya an wanki sa ido zai burge kiya amarya sai idi ya zama ango sai ya ce amarya san tun a can baya sai ba ta wuta ga da bibiye ya za ta yi gurin mijinta inda kika yi hakan zaki ci riba gun magauta an wanki sa ido zai burge ki so da kauna sai idi ya zama ango sai ya ce amarya shawara ga ango a gare ka zan karanta bitti da shati fafi dukka yana wuyanka komai da ke bukata dukka yana wuyanka kin hausa hula manyan mata muna ta murna sai idi ya zama ango sai ya ce amarya wani gida gare ki na zo zan yi bai tuka na dole na gaida jin mai yaya gurin amarya kirke sai ya dukkan ku zamto masoya inda kuka yi hakan kowa za ya yau ya ba sai idi ya zama ango sai ya ce amarya yayin ango mata ne zan yi sakawa barka gane kike makin zo kiyo yabawa murja gane kike makin zo kiyo yabawa dan markana gano ita mata ta yabawa ga mai gida tana nuna farin cikin yabawa hajiya tana nuna farin cikin yabawa ga iyaye maza su ma sun taho da murna baba dallami shi ma ya taho da murna baba baddai shi ma ya taho da murna baba ayuba shi ma ne ya taho da murna baba dalliti shi ma ya taho da murna baba daure shi ma ne ya taho da murna baba isiyaku shi ma yana ta murna to kai kanne na ango kanne na ango kanne na ango murna kanne na ango kanne na ango murna kanne na ango to kai Musa ido wa murna kanne na ango to kai Biliya yana ta murna dan Juma na ta murna to kai Hussaini na ta murna Gaddafi na ta murna to kai Kazabila na ta murna Abdullah na ta murna to kai Gamazidi na ta murna Shazali na ta murna to kai Amina tana ta murna Gamazidi na ta murna to kai Damma tana ta murna Audi tana ta murna to kai Kulwa tana ta murna Ayya tana ta murna to kai Amina tana ta murna Rakiya tana ta murna to kai sama ta kuyo shagali rana ta murna kowa ya kwashi shoki kowa ya kwashi shoki kowa ya kwashi shoki amarya ki kwashi shoki an boka ɗebi shoki Iyayen amarya ba zan manta da ku ba iyayen amarya ba zan manta da ku ba ba zan manta da ku ba da ku ba da ku ba baba lawan kai ma dai zan gaida kai ga talatuwa ke ma dai zan gaida ke ga tamalan ke ma dai zan gaida ke ga baba kubura ke ma zan gaida ke ga
safiya ke ma dai zan gaida ke, kada kura ke ma dai zan gaida ke, ga ya ke ma dai zan gaida ke, ga uwaliya ke ma dai zan gaida ke, ga nafi ma ke ma dai zan gaida ke, ga ladi ke ma dai zan gaida ke, ke ma zan gaida ke, ke ma zan gaida ke. Yayyan amarya ba zan manta da ku ba, yayyan amarya ba zan manta da ku ba, yayyan amarya ba zan manta da ku ba, ba zan manta da ku ba, da ku ba. Ga nafi ma ke ma dai zan gaida ke, zaituna ke ma dai zan gaida ke, har ma anas kai ma dai zan gaida kai, ga sani kai ma dai zan gaida kai, ga ma abba kai ma zan gaida kai, kai ma zan gaida kai, kai ma zan gaida kai. Kannan amarya ba zan manta da ku ba, kannan amarya ba zan manta da ku ba, kannan amarya ba zan manta da ku ba, ba zan manta da ku ba. Amina lafiya ke ma zan gaida ke, Iliya kai ma dai dole in gaida kai, mun kai da ma kai ma dole in gaida kai, Yahaya kai ma dai dole in gaida kai, Awwal kai ma dai dole in gaida kai, ga Amira ke ma dai zan gaida ke, dole in gaida ku, dole in gaida ku. To kai Musa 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 algaita an goya amarya sai da wannan dagwas.